Bismillah. An gama hajiya. To Salim, babu damuwa nawa ne kudin goron aikinka? A'a hajiya, babu komai ko ne kuka ba su. Allah ya san sa. Babu damuwa, ga wa'annan sai ka sha ruwa ko? Hajiya na gode. Allah ubangiji ya san ka duniya lafiya. Amin summa amin Salim. Da Allah in babu damuwa ina son ka dinga zuwa duk sati ka dinga kwashe mana shara. To shikenan hajiya, babu damuwa sai an jima. To yayi Salim, Allah ya tsare. Na gode.